98.9 rediyon Jami'ar Bayero a cikin shirinmu na musamman tare da Hauwa Musa Adam kilishi a cikin fim ɗin labari na. To kilishi lokaci ya fara halarar mu. Me sabonki musamman ga jaruman Kano kuma kusan kwanan nan yau kwana 2 ko 3 an yi babban rashi a cikin wannan masana'antar ta wato Suleiman Alaka. Wani irin sako ke da shi na musamman ga daukacin 'yan masana'antar kannywood? To alhamdulillah, da farko dai ina mika ta'aziyyan dan uwanmu Suleiman Alaka, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi da iyayenmu baki daya. Amin ya rabbi. Kuma sako na anan dan Allah, yawanci producers, directors su dan rinka gyara abubuwan su, duk da suna kokari akan da gaskiya. Amma kamar mu da muka baro garurukan iyayenmu muka zo Kano, duk da akwai danginmu, amma karfin abin da ya kawo ni gaskiya na zo ne domin in karfafa sana'ata. To su rinka dubawa su san mu ma me muka zo yi, kuma mun baro iyayenmu da 'ya'yanmu da kannanmu da 'yan uwanmu, wanda duk wanda aka ce ya je aiki yana nema ka, ko da a ce yau iyayenka ba za su nema ba, kai za ka musu na lada. Sannan kuma akwai kannanka wanda suke kasanka, kai ba ma kannanka ba, mutanen duniya ma gabaki daya akwai wanda ba su kai ka karfi ba, su ma suna neman ka taimake su. So da Allah ku rinka duba mana. Sannan kuma 'yan matanmu da suke irin shiga nan, ba ma su kaɗai ba fa, har mu ma masu fitowa a iyayen akwai wanda suke abubuwan da bai dace ba, ko in ce muke abubuwan da bai dace ba. To dan Allah dan Annabi mu rinka duba baya, ya'yan mu za mu duba, duk abin da muke mu mata ne za mu aihu. Yau idan baki aihu ba, 'yan uwanki sun aihu, ƙawayenki sun aihu, to dan girman Allah mu nema ma ƴaƴanmu da iyayenmu mutunci da kima da daraja, saboda mu mata rayuwar mu kalilan ne. Yanzu akwai jarumai da yawa da suka yi fim a baya da mazan, ga mazan har yanzu suna cin zamanin su kuma saboda sakamakon mu gajeren rayuwa ne da mu mata gaskiya. Dan duk wacce za ta ce daidai nake da namiji, ƙarya ne, namiji yana saman mace. Mu rinka kyautata rayuwar mu, kawai ni shawara ta ga 'yan uwana 'yan fim kenan. Yanzu a cikin sauran jarumai musamman maza, in akwai wani kamar rabo na aure a tsakaninku misali, wani ne ke tunanin cewa za ki iya aure? Wannan tambayar naka gaskiya dai to ko ina dai aure ya zo maka alhamdulillah, ko da a masana'antar Allah ya bani miji ina maraba da shi. Ne baki musamman ce kamar wa za ki iya aure, waye ki ganin za ki iya zama da shi a cikin masana'antar? To ai ba ma wanda ya taba cewa yana suna ne a bukatar cewa hakan zai iya faruwa misali, kai wa ki ganin za ki iya aure? Wannan abar ma zuciya, watakila in ya faɗo zan dawo. Abar ma zuciya, mijin ya faɗo zan dawo. To za a dubi lokacin da muke shirin karkarewa, wani jarumi ne faɗo miki a rai? Jarumi ko darakta? Kamar a maganin soyayya? Kawai wani jarumi ne faɗo miki? Ne bi saboda yadda kuke yawan aiki tare da sauransu. Ok, to na gane ba dai a soyayya ba kenan. Gaskiya akwai akwai Ibrahim Bala, sannan akwai wanda ma gaskiya kusa in ce maka idan ina acting da shi yakan, koda na yi kuskure zai ce min, akwai lokacin da za a bani script ma in tsaya ina sake maimaita, bari tsan karanta, zai ce a tsaya zaki kawo. Shine Umar Gombe. Akwai su dai da yawa wa'anda nake aiki da su nake jin daɗi gaskiya, amma a dai dawowa na welcome back ɗina ɗin nan, sannan ka ga da Bagardama ina jin daɗin aiki da shi sosai. To masarar tattauna da kenan tare da fatacciyar jaruma a cikin masana'antar Kano wato Hauwa Musa Adam kilishi a cikin fim ɗin labari na, ina kwashe kusan tsawon sa'a guda muna tattaunawa. Da fatan an ji daɗin yadda hirar tamu ta kasance. Muna fatan kuma za a ci gaba da bidiyon mu a shafinmu na Facebook.